kun dawo ne? Wallahi mun dawo. Kai, Wallahi abin al'ajabi baya karewa. me ke faruwa? Wallahi mun fito daga Sokoto za mu kai kaya Ibadan. Yan fashi suka tare mu hanyar Yawuri. Oh my God! Mai gidanmu na tumowa. Wallahi wani ɗan fashi ya sare mai kai. Yayi sauri ya koma cikin mota ya hau motan. Muka ci gaba da tafiya. Ya tafiya kusan kilomita 40. Wallahi. Sai da muka tafi na tuna ai an sare mai kai. Shi ne ya jiyo zai zo ya ɗauki kanshi ni ka ga na gudu nan. Aka sare mai kai. Will you keep quiet? Yaran nasi ka gane na mariri ce. Na noma na samu buhu 500. Amma mamaki shine na sa buhuwan nan a ɗaki. Akuya guda cikin sati guda ta ce min buhu 490. Tura buhu 10. Ai abin da ina zuwa da safe kawai akuyan nan sai ne suke cikin minti 5 ta cinye buhu 10 nan. Kai. Ajasu, abin da zai hana maka shiga jahannama sai da ikon Allah wallahi. Ah, kana dai gaba ina bin ka baya. What?